Masu iya magana suka ce, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Amma Gamzaki ya ce ya fi zama sarkin ma. Ya al'umman jihar mu mai albarka ta Plateau. Sai mun tashi tsaye, mun tsaya kai da fata. Wajen kauda bambance-bambance tsakaninmu. Don jihar mu ta Plateau mai ɗumbin albarkatun ƙasa za ta ƙara bunƙasa. Al'ummar jihar Plateau. Wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar mu ta Plateau shine babban ƙalubalen mu. Don haka mu ba da goyon baya wa jajirtaccen gwamnan wanzar da zaman lafiya. Don haka mu ba da goyon baya wa jajirtaccen gwamnan wanzar da zaman lafiya a bisa ƙudurorinsa na wanzar da zaman lafiya a jihar mu ta Plateau. Governor Caleb Manasseh Mutfwang. Gwamna Caleb Manasseh Mutfwang. Muna maka fatan ka daɗe kai karko. Muna maka fata ka daɗe kai karko.